ranar daren farko ba na so kamun nisa, amarsu ga angwami haƙuri a zaman gidan aure. Ranar daren farko ba na so mun nisa, amarsu ga angwami haƙuri a zaman gidan aure. Farkon farin soyayya shine ƙauna, zan lallaɓa kai jariri na cikin cikina. Soyayya na fara kuma babu batun na daina, fata na rike na mana kar na shige rana. Ranar daren farko ba na so mun nisa, amarsu ga angwami haƙuri a zaman gidan aure. Share hawa yanki amarya, share hawa yanki Amarya, gani miji naki ne zan kare haƙi naki. amarya, Karki mamaki komai zanayi domin ki. amarya, Yadda nake son ki ta yaya zan so kukanki amarya. Ba na so mun nisa, zuciya na baka, na zama matarka, zan rarrashe ka, kira na amaryarka. Yadda nake son ka komai zan baka, angon farko har ƙarshe insha Allah. ranar daren farko ba na so mun nisa, amarsu ga angwami haƙuri a zaman gidan aure. Ranar daren farko ba na so kamun nisa, amarsu ga angwami haƙuri a zaman gidan aure.